gida sannu da zuwa. Yawwa sannu ya gida? Alhamdulillah. Masha Allah. To masha Allah sannu da dawowa. Kana cikin farin ciki. Ai dole in yi farin ciki. Ko ke kin manta ne ke matsala ta da ke baki da safin wata. Kin san fa mijin ki fa a wata yake daukan salari. Ba ta lissafi. Kuma rabin kuɗin nan dai na ga ke kike ci. Ai ya sau ba. Yanzu wata ya zo ƙarshe. Ke baki da lissafi. Masha Allah gaskiya dole ne kai farin ciki. Wata dole ne farin ciki. Wata ya zo ƙarshe. Masha. Kuma dama ni so nake in zo gida in same ki in gaya miki wannan magana. Kin ganki? A ku mata almubazarancin ku yayi yawa kuma musamman ki almubazarancin ki yayi yawa. To me gida almubazarancin me nayi ne wai? Sau nawa zan kawo abinci gidan nan baki tantana shi ya kai min karshen wata ke kin jiga kenan da an yi miki fada sai ki dau wani zuciya ki ce zaki kuma to wai ko dai in na tafi ga wannan garin kina dafa abinci kina ba wa makota ne kuma kin san nan kudin nan ba wasu kudi ne masu yawa ba da kani sai ke a gidan nan in kika alkinta kudin nan zai mana tsayi ni da nake dan so in dan samu dama ma in ki dan alkinta kudin dan sai ko yar dabbab ce kin san dabbab ko ki sani ba kalma ce ta larabci yasa nake gaya miki yar makarantar nan da ake shiga ta matan aure ki shige ta au to yanzu dai duk wannan magana a bata ni dai almabasana ce da Allah a dina abincin nan a dan dinga sassautawa ko dan mudu dan kofi ɗaya kika samu ya ishe ne da kani ko kina kai wa makota ne wasu abubuwan in na tafi ina kai musu mana ai samun lada ne abincin na abu dindin da nan kwana ina gadi shi zaki diba ki to ba a sadaka ne a duniyan nan ka rinka fidda sadaka wallahi to sadakar bar da wanda nake a gurin aiki haba habiba yanzu duk fafutukar da nake yi a waje ina shan rana ina konewa ke kina nan kina raba abincin a makota yanzu laifi ne dan na gyara mana wai lahiran mu bar da wanda kike gyara mu in kika samu zaman lafiya kika alkinta abincin nan wallahi kadai Allah zai baki aljanna saboda kin faranta mu ni ba mijinki bane ba aljanna ta ba tana nan tafin kafa ta ba aljanna ta ki in kika min biyayya wallahi salin alin zan ce ki wuce in kuma kika tsaya wurin wannan dinki ko in ba yan ƙara aure ba yake ne to kuma kin ji wata da na hau sai ki dan sarara wannan dariya ta kuma duk ne ki ta kawo min da wasu wani bacin raina ina na sa kudin nan ne ga su wannan salar ne na raba su biyu na dauki nawa wannan su nake so ke tattara su ki aji daya aikin wani so nake idan sai dabba sai da ki san dabba shi yasa na ce ki dan samu dama ke shiga makarantar nan ta matan aure kinki to ka kai ne ashe ni ne fa amma dai to shi kenan inda hu bismillahir rahmanir subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antat tawwab ku fito mana kayan gidan nan wallahi ofisa ba wallahi ba komai a gidan nan wallahi banda kudin nan da gidan su wallahi tallahi ba mu da komai a gidan nan kai mana agaji kai mana afuwa wannan kudin ka ba mutu wallahi albashi na ne na dauka na sai da komai bindigan nan nake ganin ta yalla bai kamar ta gaske ce ko ta wasa wani dan portrait take mun wallahi au don tambaya kake bindigar gaske ce ko ta roba ban sani ba ne wallahi to nan ba ka tabbata wallahi tallahi bindigar gaske ce kinga wallahi ta gaske ce ta gaske ce wallahi ta gaske ce to ka kudin nan du zan baka ko rabi wallahi zan harba ta ka na yi da wallahi ta gaske ce zan kashe ta fa ba za ka ba to gashi ga su a ran mana to baba kana to ranka sun cika ba wai ka irgawa 5 6 7 8 tara 10 sun cika ba wai su ba komai ka tabbatar ba kowa wallahi su ne wallahi to gurbe da ni ba kun ba mun rufe ki dinga yi wani biyu uku ki bari in na fada sai ki dinga fada 4 5 ki daina mu daina hada baki in na fada sai ki fada 4 5 6 7 8 tara wai malam wai yaushe inna lillahi wa inna ni rufe min baki ni na taba ganin shashashan miji soko irin ka to ni ko ne
ke ba ki san bindiga ba ko kuma ka buda ma ko ba ku san bindiga ba kuna zauna cikin na duk ma ba wanda ke da bindiga na ga hannun ka karbi bindiga a hannunsa wai kuma ka mai masa ni ban taba ganin soko rusar mu ba ga muku magana ku dauka wannan bindigar tashi ta gaske ce in aka harba ta wallahi wannan gabaki daya